Abdul. Babu lokacin jira a wannan shekara, sun zuba idanuwa faso suke mu gagara. Ya Rabbi ba mu dama a dukkan lamura, mu dinga yi suna jin daɗi na tambura. Ai sai Allah ya yi, ba su gane nufina ba, lokaci baya jira ba zan fasa shirina ba. Lokaci baya jira ba zan fasa shirina ba. A gida doje Allah samu yi wuce, sabon salo muke ba su fa har ana kwatance. Kuɗi su kasance, ɗaukaka ta kasance, kuɗi ya bi jiki waƙa ai sutura ce. Kuɗi ya bi jiki waƙa ai sutura ce. Mr. Odogu mun tafi sai mun garti da mun zo. Wani kuɗi tuli a banki mu kashe mu ƙara kashewa, har mu kai wasu mama arziki a ƙasa har maƙiyan masu taɓa. Mr. Odogu mun tafi sai mun garti da mun zo. Wani kuɗi tuli a banki mu kashe mu ƙara kashewa, har mu kai wasu mama arziki a ƙasa har maƙiyan masu taɓa.